Komin zaman ka labihi wato mara lafiya kenan da bai da lafiya shi ne ake cewa labihi. To komin zaman ka labihi ka hango wata mace ta zabga lalle gashi a hannun nan nata wajen yatsu ta shirya su ga kafanta ta shirya su, dole sai hankalin ka ya tashi, dole ne kawai komin zaman ka labihi. Musamman ja shi wato lalle shi yana da wani martaba ne na musamman a wurin cinye, musamman a wurin cinye. Don kusan za ka ga ko da baki da gindi mai daɗi, amma inda kin iya lalle to dole ne kawai ki jawo mutane kawai, dole ki jawo customer, dole ki jawo amma miji ne, dole ki dawo da mijin nan da hankali, dole ne kawai. Akwai wanda kawai in ya tuna yana kan cinki, in ya tuna akwai lalle a jikin ki zai ji ya wani ƙara azama ne, zai ji abin ya wani ƙara iris. Akwai wanda kawai lalle ke zai gani zai ji hankalin shi ya motsa, zai ji kawai dole sai ya ci, dole sai ya ci, dole ne kawai. Sannan nan gaba kaɗan zan kawo muku bambancin gindi. Kusan gindi ma kala-kala ne, gindi akalla kusan kala 3 ne zuwa 4. To da farko zan fara kawo muku dai akwai gindi mai kwaɗo, akwai gindi mai bakin tsohuwa, akwai gindi mai bakin jaririya, akwai gindi kuma mai kwaɗo lillahi aini mai mukulli muke ce mishi, irin nawa kenan. Akwai gindi mai mukulli. To zan kawo muku bambance-bambancen su hankali a hankali. Sai dai kawai ka ji tana darling ƙara cina wayyo Allah. Wato duk mace ma ita da ma ba ta yin lalle gaba ɗaya ma kan ma ka ɗauke ta ma a mace, dan bata san ma yanda za ta yi ta jawo hankalin namiji hayyace ta ba. Dole ne kawai sai kin yi kwalliya na musamman wanda za ki iya jawo hankalin namiji ya zo ya ce ki, ko ki jawo hankalin mace ta zo ta ce ki. To kin ga lalle shine babban hanya, shi ke fara isar da saƙo, shi ke fara motsa sha'awa a jikin ya mace. Wani kwalliya shafa wannan gobe wancan babu lalle aikin banza ne kika yi, wallahi tallahi aikin banza ne. Ina buƙatan a jawo ki, mutane su kusance ki, to sai ki lalle kawai. Ina gaya miki lalle kamar wani adireshi ne kika bayar wanda da an ganki dole ne wanda ya kalle ki ma sha'awan shi ta motsa. Haka mace dole sha'awanta sai ta motsa kawai. Ina mai tabbatar miki dole sai sha'awan ta motsa. Saboda haka mata a mai da hankali a wurin lalle. Na gode.